Now turn
na biyu tsakanin dogon alƙanan ballo shine mai gajiyar rawar dogari shagon balabare daga bangaren kudu dogon alƙanan ballo shagon balabare daga bangaren kudu wai jigi da balare ya sakan bane mai zafi a kan wannan da dera Now,
kadan bana an taka turbin harko tsakanin Dura Shagon Sadona shine mai jagula daga bangaren Jamus Dogo Balan Dage shine dogo daga bangaren Kudu Obengira